To shikenan. Mun je dai an dawo an kai sadaki. Masha Allah. Sannan kuma na yi binciken da na yi yarinyar tana da hankali. Kuma abin da ya sa na kirawo ka zo, ni dai abin da nake so da kai shine dan Allah dan annabi ka ƙara wa kanka natsuwa. Tunda ka ga auren nan ya kusa. Kuma kiwon mutum ake yanzu. Ba kai ba ma ana cewa kai. Ba na son wani matsala ya bullo wani abokinka munafiki ko ba munafiki ba, ba na son ƙaraji. Aure shi ya gaji wannan. Kana ji na? Dan Allah dan annabi ka ƙara nutsuwa. Ba na son in ji wani matsala ya fito daga gare ka kwata-kwata. Ka ji ko? Insha Allah. To Allah ya yi albarka. Mama yanzu me zan baki? Ba komai. Ni na fi so in baki kin ɗauka da kan cikin sha kankanan nan. Na sha kankanan nan na ci ayaba ya. Na so kake ciki na ya fashe? Amma mun ai ko lemon nan ya kamata in bare miki. A'a ya ishe ni. Kin san fa wannan yana da zaki. To Allah ya kyauta, Allah ya sa kuma a yi da ya ishe ni wannan yaron sai ka ce wata yarinya. Ke kika ɗauki wannan da kanki ba za ki bari dan baki wannan ba ba. Allah mu. So kake ciki na sai ya fashe na sha. Ki sha lemon. Yawwa. Allah ya albarka. Lafiya? Ikon Allah, ka san ta ne na ga daga zuwanta ka tashi ka tsaya. So nake ka faɗa min wai da gaske aure za ka yi? Aure zai yi, sai yaya? Shine baki hujjan ki shigo min gida babu sallama. Kina shigowa kawai kina harare-hararen mutane saboda kin ce shugaban marasa kuɗi. Zancen da nake ji a duniya kenan abin da ake faɗa da gaske aure za ka yi? Aure zai yi, yaya? Ka san ta ne? Wallahi mami. Al'amin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ga dai abin da ka ga, ka san ta ne? Ta shigo tana al'amin. Wallahi mami. Talle min baki. Wallahi menene wallahi ka na banza. Ban san za ta zo gidan nan ba mam. Ki tashi. Yawwa. Yaya? Ya kai, me faru? Ya yarinya nan da jiki gidan nake so na je yanzu nan na duba ta. Saboda rashin mutunci abin da zaka mana kenan. Wannan yarinyar duk abin da ya faru an zo an gaya mun. Ba na magari zuwa na kenan. Na zo in same ka. Kai yanzu ka fito mata da maganan aure. An sa ma wani ranan auren. Ka zo ka nuna mata aurenta za ka yi ka raba ta da kowa. A irin wannan rashin mutuncin ne kake so mu dauki mu daman mu baka? Yanzu ka je saya ka je ka sa mata ciwon zuciya zuciyarta ya buga a halin da ake ciki tana asibiti a kwance. Kar ka damu ko nawa zan kashe ni a jikina, amma wallahi wani abu ya samu yar uwata zaka ga abin da zai biyo baya. Alkawari na barka ji wallahi ni ba yaudarar ta na je ba. Wancan maganar auren da ya fito gida ne tun suka kulla maganar su ban ma san da ita ba, amma ni wallahi har yanzu ina son ta. Haka kace ko? Dan Allah a wani asibiti suke? Babu ruwanka. Sai an jima. Yaya? Fita zan yi yanzu, zan je duba gidan Hajiya zani, Hajiya Laraba ba ta da jin daɗi. To mun. In je in gaya cikin ta yake. Ki gaishe ta mun. Ni ma kwanciya zan yi tunda na riga na ƙoshi. Ina zan je. Kafin ki je ki dawo na yi bacci ma. To shi kenan. Amma alaikum salam. Ina mun mamu? Lafiya na lafiya. Ina lafiya. Kalau baiwar Allah ya kike? Na shi ban gane ki ba. Mamu wai da gaskiya ba ta aure zai. Dama mun yi alƙawarin ne zai aura, mun yi alƙawarin aure da shi. Kuma yanzu na ga an ce aure zai yi. Wai dan Allah dan Annabi al'ami kace ne kake so ko ƙara min hawan jinin kake so kai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma abin da nake so da ki kwantar da hankalinki. Ba shi zai hana da kaina zai fashe. Wai kai magana kake jawo min a gari. Da Allah ka fito nan kai buɗe idanka munafiki. Wai so kake ka kashe ni ne kai? Masifan yau daban ta gobe daban? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So kake ka kashe ni? Ba haka bane. Ka kara min hawan jini? Mom,
wannan abun mun bi yadda aka yi asirin ni wannan yaren ban ce ina rufe mun baki. Ka gane ni ne ko kuma sai na ma bayani? Nace ka gane ni ne ko kuma sai na ma bayani? Yayan asawan yadda kake so. Bari ka jin buɗe ka a da na san baka fuskanta ba a tsawanya. Ina nufin wannan yarinyar da kake so kake neman ka yau dare ta. Tabbas na ji labarin cewa za ka je ka auri wata yarinya can wata daban, ba ka auri wacce kake so ka yaudara ba. Saboda haka mun je malaman bature sun duba sun ga da cewa ta fara samun matsala a kwakwalwa. Wannan maganin cutar tata ba kowa ba ne, ke kai ne. Kakka sake daga yau sai yau, wallahi tallahi tun matallahi idan dai ka sake baka aure ta ba, bata samu lafiya ba, na rantse da alsamadu sai na raba ka da ranka. Tura, irin ɗan marwa ne bayani, ka gane ku. Sai kuma ji ni da kyau, wallahi, har akan wannan yar kudiyar nan, ka bari, sai shiga matsala, ka gane ku. Sai ka sani, kalle ni da kyau, yanzu mu albarkacin nan, yau ana kana nan gobe ba ka nan. Wallahi ka san me ka bari a cikin nan, sai ka zo ka neme ta ka rasa ta. Wallahi. Sannan bari ka ji, kar ka sake sakewa har mu janyo ta bulama mu sako zuwa nan gobe. In ka sake muka ƙara janyowa ta bulama muka zo nan gobe, wallahi a kan wayanyar kama da take cikin gidan nan ba za ta ƙara gane kamar nan ka baranta ne ta tabbata da ita.